To, shin kuka san amfanin zuma ga lafiyar ɗan adam? Bayan ga lafiyar ɗan adam kuma ga shuke-shuken da dabbobi da sauran abubuwa? To, yau mu je mu ga yanayin amfanin zuma ga lafiyar ɗan adam ga duniya baki. Idan ƙudajen zuma suka ɓace daga doron ƙasa a yau, shekaru 4 ne kawai zai rage wa mutane su rayu. Wannan shine abin da Albert Einstein ya ce. Amma me yasa ya bawa wanzuwar ƙudajen zuma muhimmanci sosai haka? Mun dai san suna bamu zuma. What else? Well, za mu iya farawa da abinci, kayan sakawa da kuma aikin yi. Abin shine kashi 70 na abincin da muke nomawa daga gona na samuwa ne ta taimakon ƙudajen zuma. Sunan process din cross pollination. Duk lokacin da ƙudajen zuma suka hau kan shuka, male pollen grains na makalewa a jikinsu. So daga nan za su je wurin wani shukan daban, inda in suka hau, pollen grains din nan za su shiga stigma din wannan shukar. Wannan shine ta yadda plants ke ƙara reproducing wato haihuwa. Muna magana ne akan 'ya'yan itacen marmari kamar su apples, mangoes, kankana da dai sauransu. Kayan lambu kamar su cabbages, cucumbers, carrots da su albasa. Rashin ƙudajen zuma zai fi affecting din mu ta hanyoyi da yawa banda abinci. Kayan sakawa za su yi wahala. At least kashi 77 na kayayyakin duniya suna da auduga a cikinsu. Kuma audugar nan su ma suna buƙatar ƙudajen zuma saboda pollination.